mare ka. Ka san waye abokina a garin nan kuwa? Ka je ka kira shi. Haka ce? Eh. Lalle ga nan zaka san ka taba ni. Sai ka. Zaka san ka taba ni. Zaka san wa ka taba. Allah Allah. A ce wai ba za a gaba abinci da wuri wato da Allah. Aiki dan uwa. Hatta wani sai taba ni a garin nan. Muna da kowa ba. Wai ta awun kai. Wani gaya ne na biyo ta layin can wai din na ce ba ne. Jan wala abu shi ne da ya duke ni. Waye shi dan uwa. Ina da wani ina turo kowaye. A turo ko waye? Haka bai ce mun fa. Ya san waye ni kuwa? Har da wani duka na. Ka ga ya mai waye ni? Ka bari mu je gurin shi kawai. Ai mu wuce. Tawon ma tsoro goma. Ka gan shi ne shine nake duke ni. A wannan ne? Shine na. Kai ka san waye ni kuwa? Kai na kira. Neman aiki na soja so 3 a garin nan. Kowa ya san ni gwarzo ne. Amma ka zo ka taba mun aboki. Ko dan ka san waye ni kuwa? Kaya ka dora mai dunkule. Kalbi ne.